Na gode wa Allah subhanahu wataala, kuma na gode al'umma musamman dattawa da suka amsa wannan gayyata suka zo domin mu rantsar da waɗannan, da farko kwamishina da kuma masu ba da shawara na musamman waɗanda yanzu muka rantsar. Na tabbatar da cewa waɗannan mutane sanda na bincika nagartarsu da dacewarsu da sanin ya kamatansu da gudumawarsu a harkokinmu na yau da gobe, da kuma yaƙini da nake da shi a zuciyata cewa insha Allah za su ci gaba da ba da wannan gudumawa da sadaukarwa ga al'umma da kuma wannan jihar tamu mai albarka. Saboda haka muna roƙo a daɗa ba da haɗin kai kuma a sa himma. Na tabbatar na nasarorin da muka samu musamman ta fuskar ilimi da kiwon lafiya da yin abubuwan more rayuwa, musamman kamar hanyoyi da gine-ginen da suke kawo ci gaba da kuma raya karkara a cikin duka sauran matakai da muka ɗauka na ciyar da wannan jiha gaba. Abubuwa ne da aka yi la'akari da su kuma al'umma sun gani, sun sani, sun shaida. Wannan mukamai kowa an ba shi mataki ko mukamin da zai rike, ba kamar da tafiya sakakaka babu linzami ba ne. Na ce muku birki yana hannuna, kowa zan duba, kowa an sa shi aikin da zai yi, kuma kowa sai ya yi abin da zai yi. Alabi shi mu gudu tare mu tsira tare. Kuma na ambaci mukaman da kowa zai rike. Shi Shehu Umar Yarima Abdullahi dama mun zauna da shi, na ga dacensa ya zanna a gudun, don wancan karo shi ya rike mana abin da muka yi da hukumar ci gaban arewa maso gabas, kuma ya yi daidai gwargwado, alhamdulillah ya yi bajinta. Saboda haka zai iya wannan. Ila yau Abubakar Barambu wanda ya cama Ako, shi kuma zai rike mana harkokin siyasa a Gombe Central. Duk wani rigima da ta shafi daga sarki zuwa mai unguwa zuwa talaka zuwa gwamnati zuwa kowa, kai ta fama dama aikin kai. Abu Ali Kalsinji, Community Relations, zamantakewan al'ummu. Audu Dare ne daga Balanga Special Duties. Za ka yi aiki tare da Honorable Shehu, insha Allah. Kuma na tabbata kai ma kana da himma. Ko ina kana shiga kana fama, an san ka. Mu'azu Garba, Ecology and Environment. Kun ji kasidar da aka karanta bayanan background ɗin shi, abin da ya karanta. Fil ɗinsa ne. Jami Columns, Political Coordination. Sai Jamilu Shabewa, dama ya chairman na local government, zai kula mana da hulɗoɗinmu na local government. Da muna Sardauna wannan mukamin da ya riƙe kenan a wancan karo, kuma yanzu ma ya dawo a haka. Kuna fata Allah baka lafiya, Allah ya taimake mu a cikin wannan hidima. Ibrahim Chaldu, Community Relations a Gombe North. Sai ta Ciroma shi ma Intergovernmental Relations daga wannan yanki. Sai CC Ewuze. Haka shi Faruk Aliyu, Community Relations a Gombe South. Ibrahim Buba, Political Coordination. Makama dama ka sabon burkan kai ma sai ka ci gaba. Ai da kai. Usman Jahu, Rural Development. Ya yi ma Commissioner a gurin, saboda na tabbata zan ke. Mamma Alƙali dama ya yi Majority Leader. Kuma in ya koma gida, ruwa koma kwari. Ba laifi bane. Shabu Galadima, na tabbatar yana da ɗa'a da tarbiyyar da zai kula mana da al'umma a inda zai je. Sannan haka an kafancan shi ma Interparty. Sannan Haruna Samanja, shi ma mukamin da ya rike Youth Engagement. Gashi nan da ƙarfi kamar doki. Zai ba da musu, saboda haka haifa ba. Sai ya ji Mu'azu Retired, harkokin tsaro, dama aikinsa ne, kuma uban doma Gombe ne. Sannan ga Fini David, Women Affairs, kuma ita ce za ta kula da wani mataki da aka ɗauka na Najeriya wai ta mata zalla, to ki yi bajinta ki mu gani an baki dama. So da Ishaku Babayo dama muna aiki da shi. Sannan daga ƙarshe sai ita Sayyada, wadda dama kula da makarantu take yi a nan.